Let's go! Ka zo kana mutum yan ka zo kana jiya ba muna tare da kai aka turo ana kira na ba me to mai gari ya sa ni neman wata what neman wata to kai ka san duk gari wannan abun da koyi ba ta yi ma shi ya ba ko aka da hankali kaga wannan kyamaran me ko da aka min da ita aka yi karashin fim in bahubali ka da Allah fa kai ka san haukaci mai gari ya rena maka wayo kai mahaukaci ya baka wata abu marayi ya ce ka je ka nemi wata ni da na da irin kwa yan bakin ciki ba a baka ba kai ba a baka ba dan to ni an sa ni neman wata kuma kaga wallahi na nemi watan na nema kai kamare ni ciki kai ka ci kai wallahi me ka gani anan rana na gani neman wata da rana ne kai bugegge ne me gari target nake yi ai target sai nake neman wata ni ma shine nake so nayi koyi da na samu falala kai bara wallahi abokina ka ci kai to ni bara ma ka ji yanzu kaga tafiyan nan wannan abubuwan da kake gani layin masu kuɗi zan je yaro kai ka san me ake kawowa su finka su kaza gwazan gwangwani taliyan china ina raƙuma ake yanka bila adadi na shan ruwa kura daga jeji ake zuwa ake to kura tsaba ta yi packaging na cin nama ana jawo kura tana gudu ana jawo kura tana gudu what ka ce in zauna anan me zan zauna ni da ka gani nan ba biye ma zan yi ba wawa buje layin masu kuɗi zan tafi azumi ya zo sadaka da ake abokina Allah wannan kayan ma da kake gani tun shekaran can wani ya bani abokina dakata da Allah ko dai zaka jira ni mu je ne ma kai mahaukaci in ka samu kai ka kalle ni a can ni kaga tafiya na ni zan biyo ka amma gaskiya ni dai na gama neman wata gaskiya wallahi na neman wata wallahi watan nan ni in ka ga na bar nan wallahi na ga wata wallahi